Mazauna wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Bakori na zaman makoki sakamakon rasa 'yan uwansu da dama. Wannan ya samu ne sakamakon kisan sunkurin da 'yan bindiga daɗi suka yi wa 'yan ƙungiyar sa kai na yankin. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ce ta tabbatar da wannan a sanarwa da ta fitar, inda take cewa 'yan sa kan sun bi 'yan bindiga daɗin ne don kwato wasu shanu da suka sace, da suka same su a dajin yar goje. An dai tattaro cewa 'yan bindigan sun kashe 'yan sa kan kimanin su 41. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da wannan kisa, ya kuma ce ƙasar Najeriya ba a taɓa mantawa da wa'innan jarumai ba. Ya kuma jajanta wa 'yan uwansu tare da nuna alhininsa. Arewacin Najeriya, jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da matsalolin ayyukan 'yan bindiga. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, SP Gambo Isa ne ya fitar da wannan sanarwa, ya kuma tabbatar da aukuwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. 'Yan kungiyar ta sa kai sun haɗu sun bi 'yan bindigan ne domin kwato wasu shanu da suka sace. 'Yan kungiyar sa kan da ƙauyuka guda 11 sun haɗu sun bi 'yan sa kan da nufin karɓo shanun da suka sace, inda suka aka haɗu a wani wuri a dajin yar goje. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce sun bi sawun 'yan bindigan, inda suka same su a wani waje a dajin yar goje, sai 'yan bindigan suka musu harin kwanton Baunar.